A cikin shirinmu na abin al'ajabi da ilmantarwa, a yau ni Umar Bahaushe zan kawo muku taƙaitaccen labarin wani abin al'ajabi game da wani bawan Allah ɗan ƙasar Amurka da ya tara dukiya kimanin dalar Amurka 1,500, a kuɗin Najeriya kuma ya kama kusan biliyan 1 kenan. Ku diba yawan kuɗin da wannan bawan Allah ya tara, amma wani abun al'ajabi shine ya sadaukar da rayuwarsa wurin dafa ma ɗaliban makaranta abinci. Jama'a, ba wai fa ina nufin cewa yana ɗaukan nauyin dafa ma ɗalibai abinci bane ta hanyar biyan masu dafawa. A'a, sam ba haka nake nufi ba. Abun da nake nufi a nan shine wannan bawan Allah shiga kicin yake yi da kansa, ya ɗaura sanwa, ya yanka albasa, tarugu, tattasai da sauran kayan haɗi, ya dafa abincin, in ta dahu ta tsotse, ya sa ɗaliban su bi layi, ya raba musu abincin da kansa. Duda kuwa baya rasa mataimaka, ba don komai ba sai don yawan ɗaliban. Jama'a, wannan shine bawan Allahn da nake baku labarinsa mai suna Gerald Valdez, tsohon ɗan ƙwallon zari ruga wato NFL. Bayan ya yi ritaya, shine ya fara taimakon ɗaliban makaranta ta hanyar dafa musu ɗa'ami. Ɗalibai da mahukunta makarantar da yake aikin dafa abincin sun ce gaskiya Gerald Valdez ba shi da girman kai ko kaɗan, kuma ya ƙware a wurin dafa abinci, don kuwa yana sa su santi ƙwarai da gaske, kuma sun ce ba abin da za su ce masa sai dai Allah ya saka mashi da alkhairi. Ni kuma da haka na kawo ƙarshen wannan takaitaccen labarin na Gerald Valdez, sai wani jikon in Allah mai kowa mai komai ya nuna mana. Amma kafin nan,